Alhaji Atiku Abubakar Unifier. Mai buƙatar abu shi yake amsan lakabinsa, a bisa hakan ne mai girma Alhaji Atiku Abubakar ke amsan sunan da Unifier, ma'ana mai kishin haɗa kan al'umma. Mutum ne mai kishi da kuma zummar kawo ci gaba ga ƙasarmu. Mutum ne jajirtacce wanda a kullum burinsa shine ganin talakan Najeriya na cikin walwala. Sanin kowa ne dai babban abin da ke damun talakan Najeriya a yanzu shine matsalar rashin tsaro. Don haka wazirin Adamawa shi ya cancanta mu ba goyon baya domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da yardan Allah. Domin kuwa burinsa shine haɗin kan al'ummar Najeriya tare da samar da dawwammamen zaman lafiya. A zabukan shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, wazirin Adamawa, dama ce gare mu. Dama ce gare mu. Kasar Sato ya ba mai ga wazirin Adamawa. Atiku kana ba mu mana.